Addini na, addini na, addini na, addini na. In ka ji mai sauki shine, nace abin sauki shine. Addini na in kaga haske shine, in kaga haske shine. Dama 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 an gane, wanda bai gane ba dama zai gane. Addini na abin aso ne, addini na yana son mai kyauta ne, addini na yana son mai jin kai ne. Aje makaranta dan Allah, komai za ka yi yo ka yi dan Allah. In ka ce Allah so manzan Allah, ka yi wa iya. Wa'alaikun salam. Ya kin dawo? Kamar ya kuma na dawo. Na dawo mana ba ki kuma kiran gaggawa ba? Wallahi ya tun da kika tafi yaya Bala ba shi da lafiya, wata irin zazzabi yake yi mai zafi da masassara. Dan na ma ce zan kira ki yace ka a kira ki a waya shine ganki yana mamaki. Yanzu dai ina zuwa, bari in je in aje akwatin nan na fito yanzu. Da Allah da Annabi ki rufa maka asiri kada ki kashe mu ƙauye. Zan rufa maka asiri amma ina da sharadi guda ɗaya. Menene sharadin? Duk ranar da ka ƙara min irin wannan abin da ka min, wallahi daga ranar sai asirin ka ya ciwo. To. To ko dai shiryawa za mu je asibiti? A'a ba sai mun je ba. Kawai akwai maganin da dan zuri yake jika. Zan je in sha, na san zan samu sassauci in Allah yarda. To, gashi kana ta gumi. Ba damuwa. Kai da lafiya tun da kika tafi. Addini na in kaga haske shine, in kaga haske shine. Yanzu dai ya kamata duk wani maganganu da wani tashin hankali ba da wani damuwa duk ki aje shi a gefe, tunda kin ga ba shine zai maganin wannan matsalolin ba, saboda haka a bar magana. Haka ne. Amma kin san dai cewar duk wannan abun fa ko ni ba zan yarda ba a mun irin wannan auren dole ba zai yiwu ba gaskiya, saboda ni ba san shi nake ba. Duk da haka yanke hukunci cikin fushi ba shi bane. Mu yi addu'a Allah Ubangiji ya za'a mana abin da ya fi alkhairi. Hajara, addu'a zan yi akan wannan lamarin? Ke fa kanki kin sani fa ba san sani nake yi ba. To ni ma da ba saurayi na ba bana son shi ballanta nake? ‘Ya'yan halakun ki ambato. Hakan na nunin kamar magana mu kuke yi kenan ko? Magana muke yi mana musamman akan soyayyar da ta shafi tsakaninka da Sayyada. Dama akwai abubuwan da za ku tattauna akan mu banda wannan? Ko da babu yanzu za a samar da shi. Kuma hakan ne zai ba ku dama na ba za ku samu shamaki ba a duk lokacin da za ku yi magana da mu. Ai komai saurinka ka bari malam ya shigo masallaci kafin ka tada iqama. To banda abinka mutum yayi alola ga dadduma ba sai wurin sallah ba? Ai sai da ce ma gashi ta yi shiru ta kasa cewa komai. Ya ga baki ɗaya duk kun rufe mun baki na ma na rasa me zan ce. Da sufa gulu ko da cingon? Da komai ma. Na rasa zuwan naku, farin ciki ya saka ni. Duk na ji kaman zuwan naku ya ɗan sa ni farin ciki. Zo mu je Abubakar. A gaskiya sai da ganin ki cikin farin ciki takan kore min duk wata damuwan da nake tattare da ita, musamman idan na ga wannan kyawawan haƙoran nan naki. Aka san kai ma baka da wannan fargabar inda a tattare da ni ne. Kuma ka san cewa inda ina tare da kai wannan farin cikin ai ba zai gushe ba.
Sai da ai kowane masoyi ba ya da gaskiya a gurin abin da yake so, domin a koda yaushe za a iya kawo masa farmaki, gulma ko kuma wani abin daban. Kai tsarkakakke ne a wajena, baka da wata fargaba. Ka toshe duk wata ƙofofi da za a kawo na gulma a wajena. Baka da wata damuwa. Na sani ni na musamman ne, amma yanzu kin ƙara bani ƙwarin gwiwa domin na nazarci duk wani abin da ya shafi lamarinki. Sai da, ya dai? Me ke faruwa? Me ka gani? A'a sai da. Fuskar ki ta nuna min kamar akwai damuwa. Ƙwarai akwai. Wace iri ce sai da faɗa mu? Da na iya karanta fuska, da na faɗa maka tsananin farin cikin da ke cikin ranka. Me yasa kika ce haka? Saboda na ga murmushi kake ta yi, duk ya bayyana duk wata magana da ke cikin ranka. Wannan murmushin na daban ne. Ashe dai na cinka daidai. Duk kin faɗa komai daidai. Dama kina ɗaya daga cikin mutanen da na saka kina faɗin daidai a kowane lokaci. Wani ne ya biya ka domin ka zo ka yabe ni? Sam, idan ma biya na aka yi, ni ne na biya kaina da kaina. Da alamu dai zolaya ta ka zo yi, ko kuma ka janyo ni ne domin su samu damar magana. A'a, ba haka ba ne. To menene? Saƙo ne daga zuciyata zuwa zuciyarki. Ban fahimta ba. Kamar dai yadda kika ji. Ku zo mu je side and life. Khadija mai numfashin ku ce ke muku sallama. Habiba Abdullahi Yari ke muku sallama. Ɗauke da albishir na kamfanin nan shahararre A ɓangaren tsara gine-gine, wato Site and Lifestyle. a yanzu haka kamfanin yana kan gina rangadadden gidaje. Na Queens Amina. A gidajen an tanadi dukkanin abin da zai inganta walwalar ku. Kama daga cikakken tsaro, wadataccen wutar lantarki, Wajajen shakatawa, ruwan sha, wani abin sha'awa a nan shine babu garaje wurin biyan kuɗaɗen ga wanda bai da halin biya ga baki ɗaya. domin kuwa akwai damar biya a hankali. Bugu da ƙari, rukunin gidajen Queens Amina na tsakanin makarantu biyu, na gwamnati da ma na kuɗi masu inganci, wato Al-Amin International da Hilltop Model School. Babban burinmu a kamfanin Site and Lifestyle shine Inganta hanyar mallakar gidaje cikin sauƙi. Site and Lifestyle. Su ne ƙarshe a fannin gine-gine na zamani. Don samun gida mai inganci kuma a sauƙaƙe sai kamfanin nan na Site and Lifestyle kuna iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka. Site and Lifestyle kun Amina da Hilltop Lloyd. Ku zo mu je side and lifestyle. Gini ne ka zo Bril Development, kawataccen gini. Shin bana muku albishir ba da hanya mafi sauki wanda za ku mallaki muhalli a babban birnin tarayya Abuja? To lallai kar ku bari a yi babu. Domin kuwa Bril Developers tuni yayi nisa na gina rukunin gidaje na Moonstone da ke Jahi Abuja. Aikin nasu na daban ne domin kuwa aljannar duniya ne da ke Abuja ta fannin samar da dukkanin ƙayatattun tsare-tsare da ya haɗa da wutan lantarki mai amfani da hasken rana, ruwan sha, tsaro, gurin wasan yara kusa da kai ba tare da yaronka yayi nisa da kai ba. Bugu da ƙari, akwai katafariyar plaza na cinikayya. Kasuwarka a kusa da kai ba sai ta yi nisa ba. Cikin sahun farko na samun damar mallakar gida a birnin tarayya Abuja. Bril Developers mu ne na gaba kuma mu ne ƙare zance. Bril Developers mu ne na ɗaya wajen samar da gidaje a Abuja kuma a sauƙaƙe. Gini ne ka zo Bril Development, kawataccen gini. Gini na gani na faɗa. Ka ga komai wadatattu. Aure za a mu. Aure kuma? Ban fahimce ki ba. Aure da wasa ya da? Ba haka ya kamata ka ce ba. Aure ai guda ɗaya ne. Dalilin su ne dai suke da yawa. Afuwan, me zan ce? Cewa za ka yi aure da wa. Yau wato, aure da wasa ya da? Aure da Sani. Da Sani?
ta ce tana son ki. Sona, Ƙwarai kuwa. wani irin so Abubakar? So dai wadda kika sani. Dankali. A'a, akwai matsala ne? Idan ba ka so in ce komai to. Amma in kana so in yi magana da akwai matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya hakan ya faru? Ni kuma fa? Ta da ban yi tsammanin wani abu zai iya zuwa ya farmake mu ba ni da kai. Ki gamsar da ni. Me yasa haka? Me na ji? Ko kina tunanin ba zan iya bane ko ban kai ba? Duk tunanina ba su kawo wannan tsaikon ba, sai ya kowane tunanina a kanka mai tsafta ne. Ban da wani haufi a kanka. To me ya faru? Sai ya an fi ƙarfina kuma an fi ƙarfin mahaifina. Kina son ki ce min dole ne? Dole ne. Sani ya min illar da ba zan taɓa warkewa ba har abada. Sai ya zaɓi biyu ne ya rage min a rayuwata ni da kai. Idan ina so in mallake ka, to dole sai na sa mahaifina kuka da damuwa. Idan kuma ina so in sa mahaifina murmushi da dariya, to dole sai dai in rasa ka. Rasa ka kuma zai zame mini illar da ba zan taɓa warkewa ba ta har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ban san ya zan yi ba. Ka gaya min ya zan yi. Ban taɓa sanin cewa ina son ka ba sai yanzu. Kar ki damu. Ki gaya min matsala. Tun yaushe ka fara sona Abubakar? An jima. Me yasa baka sanar da ni ba? Na kasa fahimtar soyayya ne nake miki koko akasin haka. Garin tabbatar da ingancin soyayya da nake miki shi sa aka samu wannan jinkirin. Gudu nake kar ya zama yaudara ko kuma in ɓata miki lokaci a banza. Jinkirinka ya jawo babban matsala Abubakar. Subhanallah. Kamar ya? An riga an bayar da ni. An ba da ki? Na kasance mai bibiyar motsi da laɓewarki. Nakan ziyarci angonku ko da yaushe domin in ganki. Ya aka yi kika samu wani ba tare da na sani ba? Ba a daɗe ba, kuma kakata ta riga ta yi amana ga wanda ya kawo ƙoƙon baransa. To ya za mu yi kenan? Shi ne abin da ba zan iya sani ba. Ya kake tunanin za mu yi in je in ce a fasa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A mutu ne? Ai kusan mutuwan aka yi. Kusan mutuwa? An An suma kenan. kanin mutuwa. To kanin mutuwa sai dai an suma kenan. Kai. Kana jin yunwa ko me? Ya kake maganar yunwa? Ina maka maganar an samu matsala kana min maganar. To ni tun da zuma jiran da nake taimaka kenan. Ka zo mu ci abinci ka. Ni ka san in lokaci ci abinci na ya haban jira. Na gaya maka matsala ta samu. Wallahi taya ta ce ta fashe. Ta fashe? Warai wallahi. Kamar ya? An samu matsala a gida. To kai to min da yake mana kana ta min dan kwani ta yanka ya hauce an bindiga ya hauce. Hito min dare. Tsakanin akwai boyo ne. Me ya faru? A'a dan duru gashi. Kwata hilla. Asiri na ne yake nema ya tono. Asirin ka? Wallahi. Har da in ce tsakaninka da mai dakin ka. Sai dai bari. Wallahi. To me ya faru? Ita wannan shegir yarinya ba wannan ba na ba ta mun daidaita komai da komai ya kammala ba. Kawai saura kawai. Wallahi mai iko Allah ban ko bi handari ka ba. Lalliyar yarinyar nan duk maganganun da muke yi da ita recording take yi. Ta yi recording komai da komai a wayanta. Dariya fa naga kana mun. Abin dariya ne wannan? Ni wuri na bin dariya ne. Masalan ka bala ajarbabi. Gagawa na ce maka bala bari ka kwatancin ma hankalinka wurin yariyar nan. Ka ce mini Allah baran. Dan iya ba sai kai ka iya ka ne dan wani. To yanzu mi an maita. Ai shine nazo gurin ka mai shawarar ka nake nema. Bala ka ko gane wuri wanda ka zo? Ta ni mu dan duri ne wa yau ni kake ne in bi da shawara na?
Buni ya cika. Dan Allah ka bar wannan dariyar, dan Allah. Ya kamata a yi. Malam ya ce ya san ba za ka karɓa ba, amma a daure a karɓa domin wasu buƙatu. A ciki ka cire kaso 30 ladan aikin da aka saka. Haba malam. Da ka raba abinci da ba da tallafi ga mabukata. Sai kuma a ce in ɗauki kaso 30. Kaso 30 ayyayyau. To ai shi ya faɗa, saboda haka a daure a karɓa. Kaga lokacin sallah ya in kiran sallar isha'i. Ka tashi muje mu sallah. Allah gafarta, ba dan kada ka ce ina jayayya da kai ba, da sai in ce ai an gama magana. Kaga kana da alwala? A'a. To idan mun je masallaci sai kai alwala. Ciao. Sai! Dama sai dina gida sun yi zuwa masallaci ba? Sunana Adam Muhammad wanda aka fi sani da Bala'usha Sayyadi Kabir a cikin shirin addini na Sunusu Walƙiya a cikin manyan mata sannan Private Sanda a cikin zafin nema. Da ni da iyalina a BY2 muke siyayya. Ina kiran masoya maza da mata masu bibiyar ayyukanmu da ku garzaya ku taho BY2 domin samun wannan dama. BY Store biyan buƙatar ku shine burinmu. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka. Addinina, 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 addinina shine alƙiblana. Addinina shine hanyar tsira. Mu kyautata wa juna, mu tausaya wa juna, mu gyara mu'amala. Addinina, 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 addinina. Mu riƙe
rike musulunci da gaske addini na